yayin da wasu al'umma suke shirin gudanar da gagarumar zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar nan mai taken End Bad Governance, wato kawo ƙarshen rashin iya tafikar da gwamnati. Ministan birnin tarayya Abuja, barista Yesom Wuke, ya ce zanga-zanga ba za ta zama hanyar samun biyan bukata ga al'umma ba, sai dai ma ta zamanto wata hanyar baiwa wasu ɓata gari damar tayar da fitintunu da sauran matsaloli a cikin ƙasa. Ministan, wanda ya wannan bayani a yayin wani taron tattaunawa da jin ra'ayoyin al'umma a ranar Asabar 27 ga watan Yuli na shekara ta 2024 akan inganta tsaro, ya gargadi lokacin mazauna birnin akan cewa hukumar raya birnin tarayya Abuja ba za ta amince da duk wata nau'in zanga-zanga da ta shafi neman kifar da gwamnati ko kuma ɓannata dukiyoyi da waɗansu mutane wanda ya kira masu ɓoyoyin fuskoki suka shirya. Ministan ya ce an shirya taron ne domin baiwa masu ruwa da tsaki a ɓangarori daban-daban damar bayyana ra'ayoyinsu akan abubuwan da suka dame su a maimakon bazuwa akan titina da sunan zanga-zanga, inda ya ƙara da bayyana cewa ko da yake ya yadda al'umma suna da damar gudanar da zanga-zangar lumana wajen nuna matsalolin da suka dame su, ya zama wajibi a gudanar da ita bisa ka'idoji da tsare-tsaren da doka ta tanada. Who are these people who want to do protests? I'm just doing on social media. They have applied to me. Shin wai suwaye suke son gudanar da wannan zanga-zanga? Ni dai naga sun nemi izinin minista akan cewa suna buƙatar dandalin Eagle Square a shafin sada zumunta. Shin ta shafin sada zumunta ne za su nemi izini a gare ni? Ai da sai su rubuto ofishin minista in gansu, in san ko suwaye. Kuma menene za ku yi a gurin? Kuma kwanaki nawa za ku ɗauka kuna gudanar da abin da za ku yi? Sannan kuma nawa za ku biya mu? Wato kaga ko da an ɓannata wani abu mun san waɗanda za su biya mu. Don haka ba zai yiwu ba su bayyana buƙatar su ta kafar talabijin. Dole ne su bi hanyoyi da suka dace. Akwai wasu 'yan siyasa waɗanda suka faɗi zaɓe, waɗanda suke ganin cewa ba su da wani tasiri sai an kifar da gwamnati ta kowace hanya. Saboda haka ina jan hankalin matasa cewa wannan birni cibiya ce ta haɗin kan al'ummar ƙasa, kuma birni ne wanda yake ɗauke da al'ummar ƙasashe daban-daban. Don haka ba za mu amince a yi amfani da shi a matsayin gurin tayar da waɗansu fitintunu ba. Na sha ganin barazana iri-iri wadda mutum zai ce mini hakika za ku mutu da kai da iyalinka. Ahab, ni na tabbatar da cewa dole ne wata rana in mutu, ko ka faɗa ko baka faɗa ba. Don haka babu wata buƙatar ka sanar da ni lokacin mutuwata. Bisa ga misali, yanzu idan Allah ya tsara cewa gobe zan mutu, dole ne in mutu. Don haka kada ba wani ya bata lokacinsa wajen yin wata barazanar mutuwa a gare ni. A yin nata jawabin ministar ƙasa a hukumar raya birnin tarayya Abuja, Dr. Mariya Mahmud, ta bayyana godiya ga al'ummar birnin dangane da alkawarin ci gaba da bayar da haɗin kai da goyon baya ga hukumar wajen inganta harkokin tsaro a birnin. Dr. Mariya Mahmud, wadda ta bayyana godiya ga ministan birnin dangane da ƙoƙarinsa na gudanar da ayyukan ci gaban birnin, ta ce ba za su bari waɗansu mutane da suka ɓoye fuskokinsu su haddasa waɗansu abubuwa da za su nakasa zaman lafiya da ci gaba a birnin ba. A yin nasa jawabin, shugaban majalisar karamar hukumar birni da kewaye ta Abuja, Christopher Mekalangu, ya bayyana godiya ga ministan dangane da shirya taron sauraron ra'ayoyin al'ummar tare da basu damar bayyana damuwoyinsu. Shugaban majalisar karamar hukumar, wanda ya ce al'umma suna samun biyan bukatu ne ta hanyoyi da ka'idoji da suka dace, ya buƙaci al'ummar birnin wajen kiyaye kansu daga shiga zanga-zangar da za ta ƙara dagula al'amura maimakon samun biyan bukata. Shi kuwa shugaban majalisar sarakunan birnin Onana Abaji, wanda sarkin karshi mai martaba Ismail Muhammad MFR ya wakilce shi, ya ce ana wayar da kan al'ummar Abuja akan kiyaye shiga zanga-zangar tare da illolin da za ta iya haifarwa a cikin birnin. Mai martaba Ona ya ce sarakunan gargajiya da ke birnin suna aiki tare da jami'an tsaro domin inganta harkokin tsaro a cikinsa. A yin nasa jawabin, babban limamin masallacin Area 10 Abuja, Yahaya Ayo, ya bayyana tasirin zaman lafiya akan ci gaba da kuma tattalin arzikin birnin, inda ya kara da cewa masu ibada a masallatan birnin ba za su sanya kansu a cikin zanga-zangar ba. A bangaren mabiya addinin Kirista kuwa, wakilin mabiya addinin Pastor JV Michael ya bayyana godiya ga ministan birnin dangane da kyawawan sauye-sauyen da ya aiwatar, inda ya kara da yin kira ga matasan birnin akan yin amfani da kyakkyawar damar da suke da ita wajen ci gaban birnin. A bangaren matasa kuwa, shugaban majalisar ci gaban matasa na ƙasa Suleiman Ango ya bayyana godiya ga ministan na birnin tarayya Abuja akan shirya muhimmin taron tattaunawar, inda ya bayar da tabbacin cewa
'Ya'yan ƙungiyar tasu za su kiyaye kansu daga shiga al'amuran zanga-zangar. Haka zalika ya yi kira da a samar da ayyuka ga matasa tare da gina musu ofishin ƙungiya a birnin. Ita kuwa shugabar majalisar cigaban al'amuran mata ta ƙasa NCWS Hajiya Hadiza ta ce babu ruwan matan ƙungiyar da zanga-zangar wadda za ta haddasa ƙarin matsaloli fiye da sauƙi ga al'umma. Hajiya Hadiza ta ƙara da bayyana godiya ga ministan akan ƙoƙarinsa na kawo sauye-sauye a birnin. A waje ɗaya ita ma rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan ta Venet Igwe ta yi kira ga al'ummar birnin wajen kiyaye shiga zanga-zangar domin kiyaye matsalolin da ka iya biyo bayanta. Please, lions do not destroy their dens. Ina roƙo musamman ga al'ummar birnin tarayya Abuja da 'yan asalin mazauna birnin da dukkan al'ummar birnin baki ɗaya da ku sani cewa zaki baya lalata makwancinsa, don haka ba zan so ku shiga wannan zanga-zanga ba, domin mun sha wahala wajen tabbatar da tsaronku ta fuskar yaƙi da masu aikata laifuka da ke wajen birnin. Mun je Kaduna domin faɗa da su, mun je Nasarawa, mun je Kogi, mun je Niger, mun yi faɗa da su duk don ku zauna lafiya, wanda sakamakon hakan mun rasa waɗansu daga cikin jami'anmu. Saboda haka kada ku bazama akan titina da sunan zanga-zanga tare da ɗorawa 'yan sanda laifi ko ku je kuna cewa Igwe yayi kaza yayi kaza. Ina roƙonku kada ku lalata gurin zamanku, wanda idan kuka lura kuna iya ganin ayyukan da gwamnati ta yi a wannan birni, walau na minista ko na gwamnatin tarayya. Saboda haka ba za mu so wasu su zo daga wajen Abuja su lalata su ba, don haka ina roƙonku da ku kiyaye. Ita ma rundunar 'yan sanda ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Kayode Egbetokun ta isar da nata saƙon tuntuni na kiraye-kiraye da shawarwari ga masu shirin gudanar da zanga-zangar, inda Inspector General ɗin ya bayyana cewa idan har zanga-zangar ta lumana ce za su bayar da kariya ga masu gudanar da ita, inda ya buƙaci jagororin zanga-zangar da su kai ƙa'idojin gudanar da ita a rubuce. Haka zalika Inspector General din ya ce rundunar su ba ta goyon bayan duk wata zanga-zangar tashin hankulan al'umma. Ita ma rundunar tsaro ta sojin ƙasar nan ta bayyana nata shawarwarin da kiraye-kiraye ga masu shirin gudanar da zanga-zangar a cikin wani faifan bidiyo wanda shugaban rundunar Christopher Musa ya bayani. Za mu roƙi jama'a, ba mu son abin da zai kawo tashin hankali a ƙasa. Mun riga mun san kowane lokaci aka zanga-zanga ko zanga-zanga za a yi shi domin abin da aka ga yana da kyau ne. Akwai miyagun mutane za su ɗauki wannan sai su mai da shi wani abu. Ba mu san abin da za a kashe mutane, ba mu san abin da za a jima, ba mu san abin da zai kona. Mun riga kowa ya riga sha wahala. Abin da ya kamata mu zauna mu duba, kowa ya koma aiki mu tabbatar cewa mu haɗa kai da gwamnati. In gwamnati ba su yi mu kira su mu gaya musu ga abin da muke so ga abin da muke so. Amma zanga-zanga ba shine abin da yake da, don akwai miyagun da suke jira. Da zarar abun ya fara su za su dauki abun nan kafin ka sani an fara kashe-kashe, an fara kone-kone, sun fara sace-sace, abin da suke so kenan. Duk da kiraye-kirayen da shugabannin da hukumomin tsaro suka yi ta bayyanawa, tuntuni wasu mutane a wasu sassan ƙasar nan sun fara gudanar da zanga-zangar a yankunansu. To sai dai ba taru an zama ɗaya ba, a yayin da waɗansu al'umma suke gudanar da zanga-zangar, wasu ɓangarorin kuma sun fito domin nuna adawarsu a gare ta tare da wayar da kan al'umma akan waɗansu ayyuka da suka shafi gwamnatin tarayya.